شو أيام الأجلين فليت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل. فلما كريم صلى جلا وصار بأهله آنس من جانب الطول نارا قال لأهلهم كسوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بكبري نوجزوة من النيل لعلكم تسألون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت قدمنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. ما نورا أدوكو قرآن نعبوه مليم غاشي الله سبحانه وتعالى ميكوا ميكومي غني مدوهن دلي دهس كرانا دغن اندام دا إياوا دا إيكو دا إسان سلكي الله يا بام إيكو انحلر تروان مسلاتنا القرآن دا كيقوف السولي a wannan rana ta talata wata daidai da 28 ga watan 11 shekara ta 2023 miladiya tazakar rahman kamar yadda masu tarihi suka ce ba dan komai ba sai dan tunatar da kawunan mu hakur mu da mahallicin mu shine Allah ɗaya da littafin da ya bayar wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda muna cikin suratul qasas. Inda jiya mun taho da bayani game da annabin Allah Musa da wannan bawan Allah babban mutum mai kima mai daraja na babban binnin Madiyana. A lokacin da annabin Allah Musa suka yi magana da wannan bawan Allah yace mishi to ni ina so in auren maka da ɗaya daga cikin ƴaƴana waɗannan gurare. Amma Musa ba wai haka za a yi ba. Ina so kai mana kiyo a tsawon shekara 8 ko 10 in ka cika ni bana nufin kuntuta gare ka shine yace ko bana nufin kuntuta gare ka Musa za ka same ni in Allah ya so. Allah ina daga cikin mutane na kwarai shine mutane mi salihin ko salihai shine mutane na kwarai hafi a she kaga a wannan gabar karatu na nuna mana duk mai saba alƙawari bai daga cikin mutane na kwarai haka yake duk mutumin da ke saba alƙawari ya bari wannan yana nuna cewa mutum baya daga cikin mutane na kwarai kuma kana ganin kana kuna wata hukata ya da mutane to can ranar tashin kiyama ba sa ka cikin mutane na kwarai haka yake wala zalika baini wa baina sai ce to amma Musa eh wannan bayanin ni da kai ne muka yi shi Allah ni da kai ne muka yi wannan ayyama lajalaini ko wani lokaci wannan lokacin guda biyu muka yi in 8 din kai in 10 kai ko dai wani lokaci ne abaitu ka gama fala qudwana babu shishigi alayya gare ni a gama in ce ma ban san wannan maganar ba wallahu ala ma naqulu wakili Allah shine wakili akan abin da muka faɗi ma'ana Allah shine shaida haka yake Larabawa na amfani da wannan kalmar da yawa in aka yi hausa ce wallahu ala ma naqul wakil Allah ne shaida ga abin da aka faɗi to dan Allah masu sanya lebura ya wahala ga abin da aka yi da shi za a bashi kuma aiki ne zai zo yi na ƙarfi ya sa ƙarfin shi ya kaga zufa na jibi na fita a jikinsa zufa na kwarara yana sharcewa dan ya biya ma bukatarka ya gama aikin nan a ce ka silale ka ki bashi kudin ya gama wahala ka ce mu taje ka dawo dan wani ayyuka an aida to alhamdulillah aika shiri yayi kyau to yanzu abin da ke akwai da Allah akwai wasu inda nake jira zan a kawo yanzu ada ki dinna lambarka insha Allah zuwa an jima za ka tana kira ka kawai ka zo mu cikin radi
kawai shikenan sai kifa da wannan kaga wannan bai daga cikin mutane na kwarai haka yake Allah ka samu dace albarka annabi da alqur'ani annabin Allah Musa da bawan Allah nan mai kima mai daraja da suka riga suka yi wannan magana annabi Musa kawai ya ci gaba da wannan kiwo tsawon shekara 8 ko 10 a kwana a tashi ai asara mai rai ce ko shekara nawa ce tun muta ake haka falamma qaba Musa lokacin da Musa ya gama lajala wannan lokaci da aka yi shi kuma wannan dattijo sai ya zo sai ya cika alƙawarin da ya yi yana aura mai mata shi kana yace ya rage naka mai mata kace din da zakar ita kace da ita kawai Allah kai aure kace to za mu je ƙauyen mu ce ina haka kawai ka san mu ya kai ta wani ƙauyen banza ta kai wannan lafazin ba naka bane wallahi matarsa ce fa abin da ya dame ka inda zai tafi da ita amana da ce aka bashi to dan haka mu zama masu amana kuma mu zama masu bin dokokin Allah duk mutumin da ka dauki ya ka basa to maganar zai tafi da ita gidansu ka ce bai yiwa ko zai tafi da ita kasarsu a ce ai dan Niger ne ya zo a aure ta sai tafi da ita can wannan gomi yanda ba to kai ba ganin can kake zuwa Niger a yau auren kuma a dauko ta a zo da ita a kawo nan ai aure ba inda bai kai ya mace haka yake annabi Musa an gama dattijo ya cika alƙawari wasara bi ali kawai sai ga ya dauko iyalinsa ya taho gida ana samin janibi turi naran aka sai hango ta a gefen dutse kana sai ya ce li ahlihi ga iyalansa in ku su ku zauna inni anastu naran ce ni ko na tsin kayo wuta gaskiya malam bawushi ya ce duk wanda ya gano wuta shike ya wuta yace waran je wurin la alli atikum min hadi khabrin na'am yace mai yiwa in naje zan samu labarin shin hanyar nan da muke tafi ba mu samu batan kai ba ba mu samu bata ba au juzuwa timminan neri ko kuma samu dan yan ishe na wuta ma'ana ya ebo garoshin wuta idan ya zo la alla kum tastalun yace a gasa jiki a ji dan dumi kenan yana nuna kamar lokacin sanyi ne ko dai sanyin damina ko kuma sanyin hunturu irin wannan da muke tunkara dan in ma baka da rigar sanyi ka saya in baka da gwado wallahi ka nemo kana ganin kawai Allah ana shirin sanyin Allah na yaye faruwa kai ma ka san komai ne za ai wallahi Allah mara dan ina ga ma in kuma baka da wani mukidadi na kirki kai eh ko wata jawar ce za ma ta ba dan shirya ina ga ma gaskiyar magana in kuma ka kiya cikin shago fanni mun ga tarar mutum To, sai yaya. Falamma ate hanudiya min shaqi'il wadi laymani. A ina. Fil buqatil mubarakati min ash-shajarati. Ayya Musa. Allahu akbar. Inni ana Allahu rabbul alamin. Falamma ata ha lokacin da Musa ya tinkari wannan haske yana tunanin wuta ce. Yana tafiya nudiya min shaqi'il wadil aymani kawai gefen dutsen nan ta dama fil buqa'atil mubarakati wuri ne mai cike da albarka min ash-shajarati ga itatuwa kasan gashi ko ina ka duba tsanwa shar irin itatuwa ne green tsanwa ko ina irin lif kaji wuri ne mai cike da albarka ga itatuwa kamar kaje irin dajin nan irin kudu inda ruwa yake kaga wani yankin irin itacen da ke akwai yanayin gurin ma da kaje kai fata ka zaka ga cewa a hankali tana canja haka yake saboda ka fada guri inda ke da ni'ima to lokacin da annabi Musa ya tinkari wurin itatuwa ne kawai ga wurin lif cike da ni'ima kawai sai yaji ana kira ayya Musa Ya Musa in aka kirawo ko ina ansawa yake Allahu Akbar gabar da yamma kudu da arewa ji yake kiran ta ko ina kamar ire-iren wannan guraren ko kuma irin gine-gine haka wanda in kai magana zaka rika jin suna ansawa to annabi Musa kawai sai ya ji ana ya Musa
ya duba gabar ya duba ya maso yake me ya gawaye mai kira Allahu akbar annabi Musa na waigawa can sai ji an ce inni ya ana Allahu rabbul alamin Allahu akbar Allahu akbar ce Musa ni ne Allah mahalicin kowa da kowa Allahu akbar Allahu akbar Allah karamu mu imani amin ya Allah Allah karamu mu imani Allah shi ansa Allah karamu mu imani Allah kare jara mana halayen ya ubangiji kalamun ce mana ka yarda da mu ya Allah ka yarda da mu ya Allah Allah shi ansa duk abin da yake na matsala tsakanin mu da kai dan tsarkin sunayenka Allah kai mu abuwa ka raba mu da aikata abin Allah shi ansa duk abin da kake son a aikata dan samu kusanci a gurinka Allah ka taimake mu ka ba mu ikon aikatawa Allah shi ansa Allah mahalicin kowa da komi yace Musa ni ne Allah yan uwa dan Allah bari ma wani dan misali Allah ta'ala ya ba ku iko duka duk Allah ya ba ku iko kowa ya je ya ga kabarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba ku iko kowa ya je ya ga bakin Allah mu da muka je Allah ta'ala ya ba mu iko koma wanda da jima Allah ba shi iko ya je wanda suka je Allah ba da iko koma wallahi dan uwa ba za ka ga manzon Allah da idan kawai yanzu amma idan aka je a madinar masallacin kawai za ka gani ka ji wata irin nutsuwa ka ji wani irin zuciyarka wani irin abu na musamman Allah to kuma in ka je a masallacin ka yi kokari ka yi hakuri ka yi juriya ka zauna ka yi jira ko na awa nawa ne har a buɗe rauda akan ba da tayin za ka tadda wani irin shamaki haka to kuma wani irin tamfali ne mai bala'in ƙarfi to idan aka ba ku kuka shiga kamar awa ɗaya ko biyu misali wasu na nan sun taru sun taru za a buɗe can sai ku fita a goge a zuba kayan ƙanshi can sai ka ga an ba da pat kawai alhaji kana shiga wurin ka tunkari kabarin annabi Muhammad ka ji wani irin abu na musamman ɗan uwa haka a ce ka zo maka zumuɗinka ka ga ina ne ɗakin Allah kana tahiya cikin masallacin kana tahiya ka ga wai baka ma hango ka abu kuma cikin masallacin kake kai ta tahiya ka ta sai ka ganta sai ka ji wani das ɗakin Allah ba Allah ne zai magana da kai ina ka wanda ya ji sauti kuma ya ji murya ta Allah shine annabi Musa Allah wa kallama annabi Musa ta kalima kai magana suke da Allah shi Musa kai suke magana azum ba ai magana da labari ya dadi yace Allah da Allah dan guda mai ne kallo in ganka da Allah eh magana ce dadi yace Allah a dan buɗa mai kallo yace kaga me yace so nake in ganka Allah ce Musa ya ce na mai ce ido ba gani Allah ce ido ba gani na Musa to dan da kace ba gani da ni na so in gani yace to ci gaba da kallon san dutsen za ka gani in dai dutsen ya tabbata inda yake ce to za ka gani haka Musa sai juya ci gaba da kallon dutse kallon mata jalar to lokacin da shi annabi Musa yake kallon dutsen so yake gani suke ga Allah to lokacin da hasken zatin Allah subhanahu wataala ya tinkari dutsen inda Musa ke so yake Allah shi wannan dutsen ja'alahu dakkan sai kawai yayi wata irin muguwar tsawa ya radaddage karra Musa sai ba haka yake a Musa ko sai fadi su ma Allahu falamma afaqa lokacin da ya farka daga wannan bacin su ma ya tashi subhanahu fala sai ce subhanahu sarki ya tabbata gare ka tabbata ilaika sarki ya tabbata gare ka amma tabbata ilaika na tuba na tuba wallahi yace wa ana awwalul mu'minin yace ni ne farkon yarda da cewa wallahi ido bai ganin ka Allahu akbar annabi Musa ne fa yanzu ka ji ga iyali ya bar ga ya taho kuma yayi karo da babban rabo Allahu akbar magana da Allah kai da Allah saurara ka ce ba wai ku rika magana da Allah ba alqur'ani magana waye ta Allah ce wallahi in kana da imani ana karanta alqur'ani
zaka rika jin wata irin nutsuwa wani gangaren in ainihi sai kai ka faɗa zuwa hawaye saboda magana Allah ne ce shi gaskiya bari a ce da Allah ne kake magana Allah Allah ka samu tsari amin ya ai dan uwa Allah ya mun babban rabo gaskiya Allah ya taimake mu ba karamin taimako ba kaga hada mu da littafin nan dan Allah mu ƙara samu wadataccen nutsuwa sabon nutsuwa ta musamman mu dage da karatun alqur'ani sannan mu dage da roƙon Allah subhanahu wataala ya mu kusanci zuwa gare shi sannan ya yafe mu zanubai sannan ya raba mu da aikata ayyuka waɗanda suke munana dan abin da muke aikatawa Allah mu ba za mu iya rabuwa da abin da gani na makan mu amma kai ne iko ne ka raba mu da abin ko me yi duk abin da yake ne mu ne Allah ka raba mu da shi Allah subhanahu wataala duk abin da yake kyakkyawa wallahi ba mu isa mu sanya kanmu mu tunsa sa kanmu yin shi ba sai da yadda ka ne Allah kalamin ce mana Allah duk abin da kake so mu yi duk abin da baka so bashi Allah ka yi mu alƙawarin gafara Allah ka yi mu alƙawarin gafara albarka da wadal qur'ani to daga nan wannan sai aka yi yaya wa analika asak sai ce falamma ra'a hatadbu ka'annaha janun walla mudbaran sarki lam ya'qib ya musa aqab wa la takafinaka min al-laminin Allah sarki ai annabin Allah Musa yana jin Allah subhanahu wataala ce Musa ce nine Allah rabbul alamin mahallacin kowa da komai Musa nine ke magana da wani wuri sai ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa Musa ce na me ga hannunka ha da hiya asaya sai ce wannan wannan sai Allah sai ita wannan din me sai hiya asaya sanda ta ce sai ta Musa me kake da ita atawakkalu alaiha ina dogaro ne akan ta wa ahushi biha ala ganin sai kuma ina kakkabo wannan dabbobi na ganye da ƴaƴan itatuwa suna ci wali ya fiha ma'arib ukhra sai ce Allah akwai wani abu ma na daba a to yanzu yana tahiya da iyalinsa kaza ka mai shi hankali yaya kada sai ya diba shi hida ta kawai idan ya ga mace ji ya ta so ko wani abu ya kake tsammani kada sai amfani da isha sai to akwai wasu abubuwa na daba sai Allah subhanahu wataala ya ce masa anilqi asaka wannan sandar da kace ga abin da kake jefar da ita ka gani alaiki asak wa analqi asak haka da ya jefar da sandar falamma ra'aha lokacin da annabi Musa yana jefa sanda wurr tab tana faduwa kawai sai ta zama mucija ta zama kunci tai haka kawai ko ta taso mun Musa falamma ra'aha shine ta tazu ka annaha jan no kai ka ce wani kumurcin maciji ne wasu kuma suka ce kai ka ce wani dan karamin maciji ne walla mudbiran haka sai Musa da ya ga maciji ya taso su yan hoshi lalle zai ce kawai ne cikin maiki ba gaskiya ne kawai ya juya faska da guru ya shiga sagagi gaskiya ne walam yu'aqib bai zama ya tsaya ba haka yake sai Allah ya ce ya Musa ya kai Musa aqbil a tsaya dawo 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 Musa cikin dai tsorata ga alamun tsorata ta kama jikin shi sai Allah ce Musa ce na wala ta kaka tso Allahu akbar innaka minal laminin kai kana daga cikin amintattun mu Allah Allah ka zabe mu Allah shi tun bayi Allah dan tsarkin sunayenka ba dan ruwa dan iko da iyawa da isa da tausayi naka Allah ka zabe mu ya Allah ka sa mu daga cikin bayi na kwarai Allah sa mu daga cikin bayi makusanta gurinka ya Allah ba wurin wani dan adam ba ba mu neman kusancin gurin kowa gurinka muke neman shi Allah shi mun san Allah kai mai shi ne mai iko ne mai iyawa ne mai juyawa ne muna roƙon afuwa Allah kai mana haka dan kyawu sai Qur'ani yake ce mana yaya o saloku ya da kafi jaibuka takaruj baira min gairu su da kyawu wara mumlaika janaka min arhab da kyawu falalika burana min rabbika ina da ya ila fir'auna wa mala'ika aiki sabo innahu kanu qawman fasiqin
Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce ma Musa ya dawo ya dawo ya tsaya wani wuri sai ya ce huzuha kamata Annabi Musa na jin tsoro sai ya ce wala ta kaka ji tsoro san'idha siratuha ula yace za mu mai da ita dabi'a ta yarka san ta ci farko kamata kawai Allahu akbar Annabi Musa na kamawa sai ta koma sanda sai ce to wannan ka rike shi aya ce Allahu akbar sanna Musa ya ce na'am usul yadaka fi jaybika sa hannunka a gefanka a arjihunka Musa ya sa sai Allah ya fito da shi yana fito da shi takruju bayda a sai fito da shi fari kal min gairi su'in kuma hasken ba tare da muni ba irin kamar a ce wuta ce irin mai kardina ko wutar walida irin ana fardina a ce kalta ido kai kallo kaga za ta cutar da kai ne ha shi haske ne wanda ba mai cutarwa ba Allah ka samu cika da imani to Allah subhanahu wataala ce wadum ilayka janahka min ar-rahab Musa kaga wannan hasken da hannunka ke yi yace to shi ma aya sai su to kuma sa hannunka irin haka din nan da za ka ga mutun yayi haka yace to wannan mina rahmat maganin tsoro ne shi kuma wanda ba a yi kotu kaji abinda ba a yi wurin ɗan sanda abinda ba a yi kotu ko gobe je sarawa na magana wurin ni biyo kai ne sai kai ha sai kai a tsanuka to ai maganar da ba yi tunanin ka faɗa mai zaka yi fara mai idan aka je kotu alƙali yana shari'a da kai haka sai ce kai sarki hannunka ya gani ai ya san maganin tsoro ne ko yaro kake mu haka ga haka kawai to kira shi in mai nasiha juyar da faɗa in kai mai kuskure saurin zagi ne to yanzu ka ja wacce ni dai ba dai ubana ba ai ya dahe ba tsoron liman Allah ka samu cika da imani to shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan maganin tsoro ne wazalika burhanani min rabbika ya ce wannan wasu dalilai hujjoji ne daga wurin Allah malicinka ka rike su maza a mai da hankali a tahi ila fir'auna zuwa ga fir'auna wa mala'ihi da sauran jama'arsa innahum kanu qauman fasiqin domin su mutane ne wanda suke hita umarnin Allah sun zama fasikai Allah ka kusa mana da cikin fasikai Allah ka rage mana halayen sai Qur'ani yake ce mana yaya qala rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akafa an yaqtuluni qala sai annabi Musa yace ya Allah shine rabbi yace inni qataltu minhum nafsan amma fa Allah na kashe musu wani mutum wannan abin yana damuna amma fa akafu an yaqtuluni ina jin tsoron inna zai nima su kashe amma ni dai Allah da zai yi wa aki harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilu ma'i dan yusaddiqini inni akafu an yukadzibuni kaji annabi Musa yana da guarantee daga gurin Allah Allah ya ce musu ba wani abu da ba wani zai yi Allahu akbar na zabe ka Musa kawai tahi Musa ya samu nasuwa ya tabbatar da ko zuwa la ya kai da ruwa wallahi bai yi committee da Allah ya ce bai yi yana da tin bai yi gaskiya ne gaskiya ne kuma ya tabbatar mai da shi annabin Allah ne kuma yayi magana da Allah mai kowa mai komai gwani mai duhun dare da tsira Allahu akbar duk wani abin da ake bukata na cika annabta an gama mu annabi Musa Allahu sai annabi Musa ya tura shi Allah yadda kan mu wannan baiwa kamar dan uwa na Harun shi ma ba zai shi da mu Allah dan uwa da Allah mu rubuta karatun nan abin da yaso ga kanshi ko kuma arz khairin da bai tunani ma kawai sai ya haɗu da shi sai ya ce to wannan abin Allah kai ne mai bayarwa Allah ba dan uwa na Allah abin da ya gagare mu kenan yanzu
tsakanin da Allah annabi Musa da irin ududu na kiyayya na gaba irin haushi irin bakin ciki shi annabi Musa duk sanda aka yi rabansu wallahi bai Allah bayinan aka raba su kuma da yazo tunda ba ajabe ba annabta fa malaki sa annabta Allah ya zabe ka ce to Allah da uwa da shi ma dan uwa na ne zaba shi kai yau da ka samu a'a naka dai kai kadai ɗan uwan naka na jini gudun sa kake ɗan uwan naka na imani gudun sa kake saboda me Allah ya zabe ka yama ni'ima ba ka jawo wani karaba shi ma ya samu ya ɗan uwa mu yi kokari mu rika koyi da magabata mu yi kokarin gyara halaye wannan abin na duniya ya daina rufe mana idanu lalacewa ma rada tana ta ƙara ƙaruwa sai ka ga ga mutum wannan da wannan da wannan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya cikin ciki ɗaya suka kwanta fatan nono ɗaya suka tsota mahaifinsu guda ɗaya amma in ka samu matanka da ƴaƴanka ƴaƴan kananka sun gane kana nuna musu bambanci su da kansu za su ce baban su wani ba su ya babanmu in wani abu ne ka kawo sai ka ɗantira ka ɗaɗɗaya musu to kusan ba za ku shari su ta gida in ya zo da shi gida a ce baban su wani ya bamu bai ce baba ya bani ta ai ya gane ka nuna mai kai ba baban shi ba ne ila ana yin haka to a yi kokari a gyara wannan abun ba daidai ba ne ba ƴan uwa wannan rayuwar ƙara ma ka yi kokari abinda Allah ke cewa ka yi kai kokarin ka aikata shi maganar zumunci ƴan uwa kar mu kuskura mu watsar da zumunci mu yi kokarin jawo ƴan uwanmu waɗanda ke nesa mu yi kokarin zumuncin da ya nisa mu yi kokarin jawo shi wani za ka ga da mahaifinka da mahaifinsa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya amma wai ku ɗaya amma kun kuma da kasar kama ba ɗan uwan juna ba mahaifiyarsa da mahaifinka gashi mahaifinsu ɗaya ko mahaifiyarsu ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya sai ka ga wai kai in ba ka da wani abu ba ɗaya da kai in ba yi da wani abu ba a zuwa wurin shi ba a yi da shi wannan abun ba daidai ba ne gaskiya ne duk cikin family duk cikin ƴan uwa cikin dangi Allah subhanahu wataala kan duba wani ya ɗaukaka ka ko ta ɓangaren aiki ko ta ɓangaren sana'ar hannu ko ta ɓangaren noma ko ta ɓangaren kasuwanci ko ta ɓangaren kiwo gaskiya ne to wannan arzikin ba wa amma ba ne dan ka ci ka yi kundu kai ta gaigaya wa mutane maganganu wani arzikin na dangin Allah ke tattarawa a turo ya biyo ta hannunka ka zama mai kyautatawa kar ka zama mai riƙe hannu ka zama mai sada zumunta kar ka zama mai yanke zumunci ka yi ƙoƙari dukkanin abin da ya shafi ɗan uwanka ka nuna ya shafe ka ko da baka je gurinsu ba tunda Allah ya kawo hanyoyi na sauƙin saduwa da dangi da ɗan uwa da dukkanin abokan arziki wani muna lafiya ne nake ji labarin an ce an yi rasuwa gidan wa aka rasuwa ne a gidan rahuwa ne gidan kawuwa ne gidan babawa ne gidan a'a ikon Allah ba ka da ikon zuwa to ai duk hanyoyi na sauki ga sanan Allah ya kawo to yanzu dai gaskiya gashi mun gwa magani amma ga naira 100,000 nan da Allah a je a yi kokari a sayi buhun masara a je a kai mu babawa ne sauran canjin a bashi a ce ina zazanta mishi ina zazanta ni ina murna ne kai haka a ce a bashi a ce ina murna Allah ya sa alkhairi Allah zai manta ne zai maka addu'a zai ma mahaifiyarka addu'a zai maka addu'a zai ma mahaifinka addu'a zai ma ƴaƴan da ka haifa addu'a kuma kowane lokaci da ya juya ya ga cewa ga irin abubuwan da ka zai cewa na Allah tsare mai arzikin shi Allah ya ƙara mai arziki Allah ya rufa mai mu dai cikin dangi ba mu da kamar wani amma Allah ya baka dangin sun zo kawai ka haɗa nan da nan matarka ta lura danginka ba bakin komai suke ba da ta zo sai ta kwatsa musu tsawa
ƴaƴanka ta rika tattarewa kan ma su je su shaku da su su goga musu talauci shine mana tsakani da Allah ayi hattara a kiyaye irin wannan abubuwan ƴan uwa mu yi lissafi mu ga irin abubuwan da ake tarawa a duniya ga ƴan uwanka na wajen uwa ga ƴan uwanka na wajen uba baka tallafa musu ba ka mutu ka bar abin a banza a wofi mata da ƴaƴan da ka bari su watsar da abin kuma ga aikin alkhairi ga aikin lada gashi nan kwance kuma ga daman Allah ya baka ya baka abin yin baka yi taimakon ba ga makotanka cikin yanayi baka taimake su ba ga addini na bukatar tallafin abubuwa da dama wanda za a yi addini ya ci gaba baka ba da tallafi ba yau rayuwar ta kare kuma ka je ka tada Allah mai bayarwa kuma ya baka ƙarya kake baka ta bai baka ba ya tambaye ka baka da bakin ansa an baka dan makullin aljanna tun duniya an ce ma gashi wani je ka buɗa ka shiga ka kasa buɗawa za ka lahira inda aljanna take kaya da makullin duniya sai ka je ka rika laliban ya za a yi wa annalahum tanawush min makanin ba'id ya za ka rika wawakan abin da ake bukatar shi lahira kai kuma ka bar duniya nan ka bar abin duniya ba za ka sadu da shi ba shi ma ba zai sadu da kai ba gaskiya to muna ƙara kira ba sai ka yi wasu irin wancan tuntun ba ko ya Allah ya sassauta ma ɗan uwa mu kula da dukkanin ƴan uwanmu da Allah ke magana zumunci mu kula da makauta yadda za a zauna lafiya shine Allah ya ce shi tsari ba sai ka dauka ka bada ba karshe kana ibada ma kai gori kana ibada kai maganganu ladar ta bace kai zamantakewa ka da al'umma sai ce qaulin ma'ruf qaulin ma'ruf sai ce wa maghfiratun min sadaqatin khairin yatba'uha adhi kai sake karanta min karatun nan qaulin ma'ruf to bi sha hankali duba ha gani wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adhi qaulin ma'ruf Allah ce magana sananna magana mai kyau kamar dan adam ita baka dauka ka bashi ba kamar magana da dadi khairun min sadaqatin yatba'uha adhi ita tahi sadaqar da za a dauka kyautatawa da za a yi kama mutum amma ka bishi da gori ko ka ga mai wasu maganganun da ranci ya baci wallahi kara karka bashi kai magana mai dadi gaskiya ne zo ku zauna kai zumunci da shi ce tawani ne zan koma Allah rufa asiri Allah taimaka ba ka dauka ka bashi ba ani gaskiya ne kwanan nan ni wayan tsaka da na ga waye kani na san matsala ce wallahi ya zo gidanka ko ya je inda kake sana'a ko kun haɗu wurin wani daura kai dai baka wanke kawa kace ka tafi gidanshi ba kowa bane ba kowa ke da wannan rabon ba Allah ya rufa ma asiri ya sassauta ma kawai ka shigo unguwa ka san cewa nan kana da ɗan uwa dangi gashi an ba da gani ka kashe motarka ko ka kashe mashin ɗinka assalamu alaikum ka shiga gidan baba na ciki a alaji muna lafiya lafiya lau wallahi ya gidan ya kuke lafiya lau ina baba ce wallahi ya hita kai haka kace to a aje mu baba kai haka kace to wannan ku kuma ku raba ina yaran suke ne sun taimaka nata to a ba su wannan ya ga amma a banza a wofi zaka je ka sanda ana narkar da kudaden a iska kaga mutun ya je ya sai ka ta fara hili ya fara gini ya kai linta sai ya wace da shi Allah ya ce matsiyaci baka amfana da wannan abin har abada baka amfana da shi a duniya baka amfana da shi a lahira haka za ka tallake a bashi kuma a sai can a ce kamata yayi wurin a hidda mai foundation IDBC IYA shi ma Allah ce bashi nan wurin tunda baka sarka ba kyauta haka zaka tawa da kudin har sai rayuwarka ta kare matsiyaci kaje lahira ka tafi ta Allah ka samu cika da imani albarka annabi da alqur'ani muna kare kira maza da mata zumunci a kula da shi a kula da zumunci ɗan uwa a kula da kima da martaba ta al'umma a rika mutunta dan adam ba sai ka hada wani abu da shi ba dan adam dai ne wallahi ko kirista ne karka kuskura ka cutar da shi karka kuskura ka canye haƙinsa karka kuskura kai abin da ba daidai ba wallahi ta dalilin shi sai ya tayuta yana kirista kai ma ka tayuta kana musulmi Allah ka samu dace sai qur'ani yake ce mana yaya wa akirun wa afasaw min lisanan
an yusaddiqini inni akafu an yukadzibuni. Allah subhanahu wa ta'ala na ba mu labari kyawawa na halaye na annabi Musa. Yace to Allah ka zabi Haruna wa akhi Haruna dan uwana Haruna shi ma zaba shi ya zama annabi. Allah abinda sama nake so ka zabi Haruna huwa afsahu minni ya hini fahimta abinda ya gagare mu yanzu. Wata cewa da ya hika ana magana karatu ana magana kudi ana magana haba yo kawai tunkoro ma ke yace haba Allah yo mu da azaka to kai kowa kudi sai mi ko kai kowa kudi kowa karatu ko kai kowa mulki ai so dai kake a ce dai kai ma ko to an ce sai mi kuma Annabi Musa sai ya ce to Haruna ya hina fahimta ya hina fasaha ta magana fa arsilhu ma'i ridan ka aike shi tare da ni yadda ka zabe ni shi ma zabe shi ka tura mu baki da Allah idan muka je ya sadiqini ya rika gasganta ni ma'ana tasu ta zama daya haka yake kar a rika tahiya ana tahiya wani na mai wani sabata karmi gaskiya ne in dai tafiya ce ta addini in dai tafiya ce ta Allah kar ku kuskura duk irin yadda kuke tare ko me yazo duk datin shi ku tsotsi datin ku tsotsa ku tsotsa ku koma har datin ya kare ku ta da datin ku cigaba da tahiyu ba a ce ba a sabawa ba a cewa ba a sabawa mahaifiyar da ta haife ka in dai tana da rayuwa kana da rayuwa wata rana sai ka shigo dakin ka hita da bakin ciki an yi abin da ba haka kaso ba ita ma wata rana wallahi sai kun hadu kan wani abu ta zuku dudu ta ji bakin ciki amma da an yi hakuri kuma sai abin ya zo ya wuce gaskiya ina fata an gane ko ko kana ne baban ku bai taba zakin ka ba ila hada masa sabbi an taba ciwo ka gona lima kuma eh ko kuma kawai kawai kaga an samu sabbi kawai an fallo geza kawai kaga sai dai ka yadda naka masa sabbin ka take kawai amma kuma aka hakuri kuma sai a dawo sai a ci gaba dai to duk irin yadda ake duk yadda da ya bata to kuma in aka yi kuma sai a saki a dawo kuma sai a dunkule a tattiya yace to ya rika gasganta ni inni akafu ai yukazzibuni ni ina jin matsoran in muka je wurin isar sakon nan da ni da shi din duka su karyata mu sai yake cewa yaya kala sana shuddu arudaka bi akika sai yace wa naj'al lakum sultanan fala yasluna ilaykum bi ayatina antuma wa man tabakum al galibu qala say allah subhanahu wa ta'ala ce sanashuddu adudduka za mu karfafi gaban ka bi aqika da dan uwan naka allah akbar wa naj'al lakum sultana za mu sanya dalilai hujjoji ga hannu ku rike wanda kuna kafa su dan adam da ƙarya yake bayyawa fala yasluna ilaykuma ba za su iya saduwa da kuma anna ba za su iya muku abinda kuke tunani na sadake ku ko su ba su iya muku komai gaskiya ne in dai kuka tafi bi ayatina da ayoyin antuma wa man tabi'akum kai ba maku ba har wanda suka bi ku suka yi imani dalilin kun je suka yi imani to za ku zama galibin ku ne masu rinjaye gaskiya ne Allah ka kawo mu galaba Allah ka bamu rinjaye Allah ka ƙara gyara halayen mu shi Qur'ani yake ce mana yaya فَلَمَّا جَاءَهُمْ مُوسَى بِآيَاتِنَا بَيِّنَاتٍ قَالُوا مَا هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُفْتَرًى وَمَا سَمِعْنَا بِهَذَا فِي آبَائِنَا الْأَوَّلِينَ فَلَمَّا جَاءَهُمْ مُوسَى بِآيَاتِنَا بَيِّنَاتٍ Allah subhanahu wa ta'ala ce lokacin da annabin Allah Musa ya zo da ayoyin mu a bayyana fili karara qalu ma za illa sihrun fir'auna na duba ya ce wannan ko sihiri ne sihiri ne wannan sihiri ne mubtara kuma haka kawai ga dama ke kirkiro shi to ai wannan bayanin da yake wa ma sami ina bi hadha fi aba inal awwal cikin iyayenmu na farko iyaye da kakanni kai mu ba mu taba majin wannan bayanin ba Allah. Ba wai mu gani ba ba mu ji labari ma ba mu taba ji ba a zo a ce wai Allah daya suka ce mu taba ji
gaskiya kuma wannan abubuwan da kazo da shi ko labari ba mutum zai ba aka san gani an ce ya kori shi haka yake to jin da kake yi ai an yi kaza an yi kaza ai ji ne kai haka to amma fa gani shi kuma zace gani ne ai an yi kaza kai wallahi to ya sha bamban da kace ayyukan an yi kaza ni na gani da ido shine masu larabci ke ta al-iqraru aw la min ash-shuhud kai iqrari kai kai ko kai ka gani to yaya zo a bada shaida gaskiya Allah ka samu nasi sai qur'ani yake ce mana yaya wa qala musa rabbi a'lamu biman ja'a bil huda min indihi ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون الله سبحانه وتعالى وقال موسى سيدنا الله موسى ربي الله شين أعلم ما في سن بمن جاء ذي الهدى da wanda yazo da abin da yake shiruwa min indihi da kugunsa gaskiya wa man takunu lahu aqibatud dar wanda ya kasance gare shi gida na karshe shine karshen gida a gama rayuwa karshen rayuwa a ce ka samu gida na karshe shine gidan aljanna haka yake Allah ka samu dace da samun gidan aljanna Allah ka samu dace da samun gidan aljanna Allah ka taimake mu da samun gidan aljanna dukkan abinda ake yi a samu wannan gida Allah ka ba mu ikon yi Allah shi ansa Allah duk wasu lambobin da sai an kai lambobin a samu wannan gidan Allah dan tsarkin sunayenka Allah ka taimake mu Allah lambobin namu su kai Allah shi ansa duk wani abin da za a yi a ce ya hana zuwa gidan ko me Allah karka hada mu da shi Allah shi ansa in muna tare da shi Allah ka raba mu da shi amin ya Allah dan tsarkin sunayenka ko halaye ne a ce wana wannan halin sa ya kai ka wuta to wannan halin ka ka mu mutu Allah ka raba mu da shi Allah shi ansa ka san akwai hali wanda za ka ga wani halin shi abubuwan da yake wannan halin in dai bai bar shi ba to rahama wurin Allah ka akwai wahala to ya Allah duk ire-iren wannan abubuwan ko me a rayuwa Allah ba abin da yafi karfinka mun yi tawassali da Qur'anin nan mai tsarki Allah darajar sa ko me za a ce in an yi a tai huta Allah kafin rayuwar mu ta kare ka raba mu da abu Allah ka raba mu da wulakanta duniya da lakira Allah ka raba mu da kunyata duniya da lakira sai Qur'ani yake cewa yaya wa qala fir'aun ya ayyuha al-mala'u sayati ma alamt lakum min la'in ghairi fa kadli ya amanu al-dini faj'al li sarahan la'alliya atlu ila ilahi musa wa inni la'adhunuhu min al-kadhibin to sako ya isa inda ake so ya isa Allahu akbar annabin Allah Musa da Haruna sun isa da sakon Allah kuma ga Fir'aun ya rikice ya gigice hankalin shi ya tashi wa qala Fir'aun sai Fir'aun ya ce ya Haman ya kai ya ayyuha al-mala'u na'am ya ce ya kutaran fadawa ya kutaran fada na farko dai ma alimtu lakum min ilahin ghairi Fir'aun ya ce ni ban san da ku akwai wani Allah ba ni ba Allahu akbar ban san shi ba babu shi in dai Allah ne inji Fir'aun ya ce ni ne Allah ban san da ku akwai wani Allah wanda ba ni ba Allahu akbar Annabi Musa ya ce to Allah ne ya sama yayi kasa yayi ni yayi ka shi yayi wannan yake ya ce ha mana abinda nake so yana magana Allah da ya sama fa auqidli ya hamani yace hamani yace tashi aiki ya sa a gina mun bere alam dini na kasashen bulo fa ja'alli sar'an maza maza a ci gaba da yi a nemo kayan aiki kawai a hada bene so ake ayi ayi dakin a hau ayi dakin a hau ayi dakin Allah ya bada iko a je a gani kan jira Allah ba Najeriya ba Najeriya ko Najeriya kuma ka hita daga nan arewa duk katsuna ba a bene hawa bakwai billahi ne in kuma akwai shi ina ne ke kire shi
dukkan duk girman ta Allah Allah ana ramuji ina ne fa service na kwana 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 para da ta sai da kashe wuta da kwana ba sai gidan wuta nan ne wai ba gidan wuta ba ba ne ba ba fire brigade fire service ko da shi mai laji da kai bakwai malamin mutum bene ne hawa bakwai ka tsana babu shi Allah ka samu cikin imani to kaje inda zaka je ka gabe ni ka gabe ni an yi hawa kaje hawa 10 20 30 70 100 amma fa wurin dauko ginin wasu wurare da na gani malam Saudiya ana wani irin aiki a kasan inda za a dauko ginin ramin da aka yi malam zirin amma daga can wani irin kwamar rodi ne ake ta shiryawa ake in aka hada a burka irin kankaran nan na a zo a gani a zuba su tata ake ce mai komi haka ake yawa har sai an yi wannan ramin an ciko shi wannan ramin kadai a ciko shi da rodi da simintin na rantsi da girman Allah ya ishe ka arziki ka ci har rayuwar ka ta kare kai Allah ba wai ba a bayyana ba malam Isa kai Allah godat kai Allah na bayi arziki Allah na bayi arziki wai siminti ka tada irin wannan yanzu kuna na dan kwata ko na buwa kai Allah wasu irin makama kan buwan za gani sai dai kiran ta dauko su ta aje buwan siminti kaga na wannan hawa na yahu babani ga kake wallahi siminti na soji kawo Allah ka samu cika da imani albarka Allah da alƙurani kai habba mana to kawai sai ce aje a hada mai wannan bini abin da yake so yake idan an yi abbali ila ilahi Musa ya hautan sama ka san idan aka yi benin aka yi ginin to can ƙarshen akan dakin sai a farshi haka kawai za ka ga wani lokaci sai mutum ya hita can ƙarshen sai ya kwance shi sha iska kawai Allah baramtala aiko sai ka hita amma da yake dan adam da karto bala'i billahi lazi da na hausa kubiya maka hita na duba na rika ganin motoci can ayan hitilin su da daddare ne na joge hinnati na ce to ni yanzu na in na fada na wannan hakkin mutum na wani illa ce ba ne sai da rama Allah wani Allah ka samu cikin imani Allah ka samu cikin imani shi wancan ma ni ina jini ko hawa 20 da nan da mai kai 30 wannan ki kasko amma alazi in ka hau kaga abu da karam murata Allah ka samu dace albarka annabi da alqur'ani Allah ka rawa mu da talauci Allah shi ansa kawai alazi ka duba ga mai rayuwa ce yanzu nan ake rayuwa duk mutane nan masu rayuwa alazi ka ci kwalan mutum ka ce 2000 na rantsi da Allah ya ce ka kaje billahi allazi la ilaha illa huwa da dai da ni 14 rana ya ce ni da an samu kina kaga tun daga 14 rana kai ya mara alazi kaga mutum yau da riga gobe da ita jibi da ita kai kai haba wallahi da sauki amin tun juma'a take cikin ka dan Allah liman ka bari kai ko ha kuli mama ya to duba ga dinan Allah alaji yanzu ire-iren wannan abubuwan wani in kaje wallahi tallahi inda yake kai ka fada shi ya kwanta inda yake kwanciya ko kare karen gidan wani ba abu da ya kwanta wurin wallahi malam tala kare a bar shi ya kwanta sai ina ba abu ɗan uwa
madaji inde nan duniya akai haka to lahira ka ai haka gaskiya ina fata an gane wannan haka yake yau ka cito miyar kuka gobe ka cito miyar kuka jibi ka cito miyar kuka gata ka ci miyar kuka wai a ci miyar kuka ma zikin ka hafta rakuru da nan cin mu to wallahi ina ga maka wani a samu a cituwan da rana a ce shi da dare wallahi arziki ne ba kuduwa ga yadda ake wannan rayuwa musamman dai nan arewacin Najeriya tsakani da Allah to Allah dai kara kawo mu sauki Allah shi ansa abincin wani za ka ga an zo an yi shi amma wallahi ba a samu yadda ake so sai dai a ci kawai dan dai kar a kwanta ba a ci ba to ni ina kara kira maza da mata dan Allah halin da aka zauna a wannan rayuwar ta duniya kar a kuskura a zauna shi a lahira a dage ai hakuri a bi Allah in an bi Allah wallahi za a dace haka yake in an bi Allah za a dace kuma bar hango wacin wadatai duk irin abin da aka baka kaji dadi a duniya wallahi in baka samu lahira ba ka tabe haka yake gaskiya ne duk wanda kake ganin an bashi wannan kudaden an bashi jin dadin an bashi me ya ci wannan ya sa wannan sutura ya wannan ya yi wannan ya duk abin da ya ga dama to kuma rayuwa ta kare saka ce yana muta to kuma yake kowa ta dewa to kaga shi ya ma dan tsokana a duniya ya ci kai baka ci duniya ba kuma lahira ba ci ba so Allah ya kyauta amma da kokari a gyara Allah ka ba mu ikon gyara sai mu yake cewa lokacin salato wa sa ta kabara huwa wa junuduhu fil ardi بغير الحق وظنوا انه الينا لا يرجعون الله سبحانه وتعالى تسفر اون da aka je da wannan ayoyi ga sakon Allah ya isa gare su wastakbara sai girman kai huwa shi fir'auna wajnudu da rundunarsa fil ardi abayan kasan nan بغير الحق ba tare da ya cancanci a ce yayi hakan ba wazannu sun sakankance annahum suciwa ilaina la yarjuuna suna ganin wurin mu kamar ba za su dawo ba inji jalla ta'ala fa kadalahu wajnudahu fa nabazalahum fil yam fanzur kayfa kana aqibatu zalimin Allah subhanahu wa ta'ala ce fa akaznahu sai na kama fir'auna wajnuduhu da rundunarsa fa nabazalahum fil yammi mala ya ce fil yam kaji kai inda baki aure gadi ba baki jin wannan sai dan kin tara cikin karatu ke ji filiyam da dan gajeren wakafin nan menu Allah ka sa mu cika da imani mai sauraro Allah ya ce fanzur duba kaifa kana aqibatu zalimin a karshen azzalimai yake kasancewa karshen su in yi zo baya kyau sai qur'ani yake cewa yaya wa zalalahum ayyamatan yad'una ilanni wa yawmal qiyamati la yunsaru Allah subhanahu wa ta'ala ce waj'alnahum aymatan muka sanya al'umma ne jagorori manya a ƙasa yad'una ila nar sai aka samu matsala suka rika kiran mutane zuwa ga hanyar halaka ma'ana hanyar zuwa wuta wa yawmal qiyamati ranar tashin alqiyama la yunsaruna Allah ce ba za su samu mai taimako ba sai yake cewa yaya wa tabana hadhihi ad-dunya la'ana ayyo wa yawmal qiyamati hum min al-maqbuhin Allah subhanahu wa ta'ala ce wa atba'anahum sai muka bibiye su fi hadhihi ad-dunya la'anatan a wannan rayuwar ta duniya da la'anta shine da tsinuwa sifir auna Allah an ce su kuma ana cikin la'antar su gaskiya ne wa yawmal qiyamati ranar tashin al-qiyama hum min al-maqbuhin su suna daga cikin wanda za a gabatar da su a jawo kuna gani kawai a ce to a lokaci yayi kuma ba biya da za a iya yi wallahi sai an gabatar da su cikin azabar Allah Allah ka kiyaye mu sarakallahu alazim sannan ya kamata mu tashi wala kadace na musul kitaba nan ne ya kamata mu tashi aya ta 40 da uku kenan ko haka ya kamata alhamdulillah abinda baka faɗi ya zama daidai Allah ka cika mu lada wanda aka yi kure saboda karancin ilimi Allah ka yi mana gafara Allah ka yarda da mu Allah ka rarrabe ibadunmu Allah ka sa mu gama da duniya lafiya matan mu da ƴaƴan mu Allah ka yi musu albarka ka albarkaci zuri'an muka sa ƙarshen mai kyau fitintinu da masifo dukkan bala'o'in da ke bayan ƙasar Allah ka yi maganin su marasa lafiya mu gida ko asibiti Allah ba su lafiya
masu lafiyar Allah kara amince mu da ita yan kaso masu jari ga hannu karamin ko baba Allah ka kawo shiriki mai albarka al'umma musulmin da duk ba su da gidajen zama Allah ka ba su wanda suke da shi kuma Allah ya kara musu Allah subhanahu wataala wanda ya musu arziki malaka filaye Allah ya ba su ikon ginawa wanda ana cikin ginin Allah ka yassare wanda duke da hidindimu gaban su Allah ka yassare musu za a ta cikin sauki Allah mun kawo kukan mu zuwa gare ka matsalar duniya da lakira Allah ka yi mu magananta Allah ka yi mu alƙawarin gafara ka gafarta mu iyayen mu ka gafarta mu malaman mu ka gafarta mu almajiran mu duk wanda suka gabata Allah ka yi musu rahama masu rayuwa kau da mu da su Allah ka mu arzikin cikawa da imani mun yi tawassuli da wannan alqur'ani mai tsarki Allah dukkan zanubanmu Allah ka yi mu afwa ka yafe mana sauran rayuwar da ta rage mana duk wani abin da yake mummuna Allah ka kiyaye mu da aikatawa wanda kuma muke aikatawa mun sani ko bamu sani ba Allah ka raba mu da shi albarka na alqur'ani Allah subhanahu wataala ka raba mu da kuntattar rayuwa wannan yanayi da ake cikin rayuwa Allah ka kawo mu saukin rayuwa Allah ka kara kawo mu gudunmuwa Allah ka sa mu dace albarka na alqur'ani Allah ka ba mu kudi masu yawa Allah ka ba mu kudi masu albarka in rayuwa ta kare Allah ka ba mu aljanna malam tala a cika rayuwa Allah shi kai a wurin bismillahir rahmanir rahim Allahumma rabbana anzil alaina ma'a min samai taqul lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan min qawlina wa ajalina wa rizqina rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhabannar rabbana la tuj'alna fi fitnatin lil zalimin wa najina bi rahmatika min al-qawmi al-kafirin wa anta waliyyuna faghfir lana wa arhamna wa anta khayrul rahimin وقتل لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنه من عندك ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وقل ربي اغفر وارحم وأنت الرحيم وأقر كل أمري إلى الله إن الله وسيم يا رب العالمين.